Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Fatima Alhassan. Ina cikin kungiyar babban mace. Yanzu wannan abin da shawara da nake so na bada akan mata. Saboda yawancin mata kana cikin gidanka kai babu basu waye ba. Dan abin da za a ce kuma mace bata waye ba akai ya zama babban matsala mace bata da aji kenan. Ke mace ne idan miji ya bayar da kuɗi yace gashi ke amfani da shi na cikin gida. Ba za ki iya yi ba, ko da za ki sai ki dan diba kadan, ba za ki ce fannin da zai zo ya ci yace ya ji dadi ba. Ke karan kanki bai ji dadi a kanki ba, balantana kan yara, balantana cikin gidan. Ya zo kuma ya ci abincin nan ba test. Ke biki gyara jikinki ba, kin ya fito waje kuma ya je neman mace sai ki dinga fishi mijinki yana neman mata. To biki kin tsaya balantana shi kuma ki gyara masa, ki gyara gidan ko ki gyara kanki. Ya ji daɗi ya ce mu ki ga mijinki ya zo da gurguri irin da an tashi a office namiji ya zo da gurguri yana ɗaukinki. Ba lallai sai amarya ba, ke ma mace ce. Ana son ki zama babban mace mai aji a cikin gidanki. Duk inda kika je kina zaune a anguwa mijinki yana doka miki kira a koyaushe. Amma a'a mace ne za ki zauna a cikin gida da ɗorin ƙirji. Ki gaya min yaya za a yi kina ɗorin ƙirji mutum ya tafi for how many hours ya dawo ya zo ya ganki da wannan ɗorin ƙirjin. Da wani ido kike so ya kalle ki? Ai ke ce ma abun mali. Yo a ce namiji ya fita kafin ya dawo kin zo kin kwalle yanki first kin dor dan kwali kin dor kin cokalo dan kwali a gaban goshi. Kin sha barbada hodan nan duka a fiskan ki. In ya shigo aka ce wallahi ya mare ki ba zai iya marin ki ba. Saboda ai bai da ma ikon mari ba sai ya ga fiska ba sannan zai mara to kin masa abin da yake so. Amma a ke mace ne ke kwata-kwata ke baki a san ai magana. Duk inda kika wuce wata ma kina tana wucewa kina daga hancin ki zaki ji dohi take yi. Bakin ta ma in ta zo kusa da ke ki ji tana wari. To ki ga mun ya fito waje ga har macen nan duka yana tsami. Ba aski. Ko inin ki ba aski. Ki zo namiji yana tare da ke mai mukon ya ji kanshi a'a sai dai dinga jin wari. Ki ce namiji ba zai fita ya nemi mace ba a waje? In ya samu wanda ta fi ki dole ya koma kanta. Ke kuma kina ne illa ki dafa tuwo miyan kuka ki cinye da yaran ki a daki. Shi ko in yazo sai dai ya dinga gyatsa ya ci ya koshi. Waye ya ci baya ke kika ci baya? To dan haka mu mata dan Allah na cikin gida mu gyara kanmu. Mu gyara kanmu mu gyara mazajenmu. Yo in kika gyara kin gyara mijinki. Ba wai in dan kin gyara ba ki ce kin gyara matan mu din kika gyara ke karan kanki zaki ji daɗi. Kan mace ne wata sai salon din nan su karan kansu masu salon sun ce matan aure ba sa zuwa daga shekara sai shekara. Me shekara sai shekara daga sallah sai sallah. Sai babban sallah sai karaman sallah. Wata in kika bude kanta layin ki so ya bace a kanta. Ki gashi yayi kwanda guro yana wari da kin bude kaman kin bude masai. Dan haka mata mu yi kokari mu gyara. To ma ƴan mata su kuma a ji tsoron wannan abin nan foundation din da ake sawa. Banda ma foundation din nan mace ne za yarinya ne zaki ganta baka ce kafar da in kin duba baki kiran. Amma fiska fari sai ta ina kike samu kuɗin nan? Gidan iyayenki ba su da shi. Ki ga yarinya karama da waya mai zafi a hannunta. Waye bata? Waye bata? Ba za ki iya tanaji ba, ki yi makarantar nan kuma ba za ki yi makaranta ba. Auren nan ya fi komai daraja. Kina yawo a titi domin mazaje su gan ke kawai buƙatar ki ga ganki da sabuwar waya. Wayan ma ba irin na talakawa ba, waya mai tsada. Kin yi wannan abin da ake ce ma cuci mazan nan. Ke kina ganin cewa cinyewa ne? Yau kika yi auren namiji ya gane cewa ba gashin nan gare ki ba, wani akan ci ma za ku rabu. Ko kuma ya gane fuskan nan ba na Allah da annabi ba ne, ko da ce kike sa kike yi makalawa, shi ma wallahi za ku samu matsala da mijin. Akwai yarinyar da mijinta ya sike ta kan wannan. Ya dawo gida an yi aure da ya dawo, irin ya tafi office kafin ya dawo, ya dawo ya ganta a cikin kitchen. Da ya ganta a cikin kitchen sai ya ce ke da kaina kike, sai ce ai ni ce wance, ya ce ƙarya ne. Ya ce wata ƙarya ne, sai ta ce wallahi mai gida ni ne, ya ce wallahi ba ke na aura ba. To mafarin mutuwan auren kenan. Ke kiya so a ce budurwa mijinki ya sake ki a cikin kwana uku? Ba ba kiya so ba. To don haka Allah da ya ba mu fatan jikin mu haka yake son mu. Amma ku ba abin da ya dame ku dai ku ɓata skin ɗin ku, yau ko haihuwa kika je aka je miki CS za a samu matsala. Kika yi hatsari shi ma za a samu matsala. To don haka mata mu gyara. Mata da ƴan mata yanzu matan ma yanzu mu matan auren ma su ma bleaching. ƴan mata bleaching. Aka koma ga shaye-shayen nan mata da ƴan mata in aure da ƴan mata duka shaye-shaye.
ta ina za a fara gida shaye shaye waje shaye shaye dan haka dan Allah dan annabi wannan abu ba dalili bane in ƴaƴan ku in kanana sun tashi ku a ce uba yana sha uwa tana sha yayi na sha kanana sun tashi su ma sha ne kaga haka cewa kenan ya zo gaba daya dan haka dan Allah dan annabi mata mu gyara daga ƴan matan har ƴan buhi ƴan matan aure din mu gyara mu rike mazajen mu tsakani da Allah dan abin da kake yi mun ma baka yi a duniya ba za ka yi a lahira ubangiji sai ya tambaye mu yanda muka tafiyar da gidanmu to assalamu alaikum Yeah.